Shugaban ƙasar Amerika ta Kudu wato Emerson Zimbabwe ya ba da makudan kuɗaɗe a raba mai yan Kano. Dai baka da mutunci. Haba sarki ka bari a gaya mutane gaskiya mana. Wanda adadin kuɗaɗen sun kai kimanin tiriliyan 38. Wanda kuɗaɗen sun biyo ta hannun sarki Ali wanda kuka sani da Ali Nuhu. Me? Allah kai sai na yake ka. Ina sharara maka bani wallahi. Banda kuɗaɗe akwai private jet guda 10, 3 daga ciki ambulance ne, 2 daga ciki na yawo ne. Sauran kuma na shakatawa ne. Sake da lauran kasiya baki. Amma domin ku ji ku tabbatar ba mu kira shi ku ji ta bakinsa. Hello, muna kiran ka ne daga nan Yusuf MTTV. Gare ka 'yan Kannywood da ma 'yan Kano baki daya. Za su so su ji kudaden su da haɗi da private jet da aka baka ina ka kai musu. Duk sun da ido hudu da kai, wallahi sai na kashe ka.